Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Guys, a yau zan teaching naku step by step yadda za ku yi ku ringa providing signal na wannan exchanger da kanku sannan kuma kuna samun a lot of kudade sosai da sosai ta wannan method ɗin. So guys, abin da za ku fara yi the first thing, a halin yanzu zan muku bidiyo ne a waya. So sabida haka zan muku bidiyon ne sabida ku. So abin da za ku fara yi a halin yanzu shine ku tabbatar da cewa kun kalla last bidiyon da na yi akan trading view. Zan tura muku bidiyon instantly a cikin inda na yi postin wannan bidiyon. Ma'ana a cikin group ɗin da na saka wannan bidiyon, so definitely zan yi postin ɗin wannan amma kafin wannan. Ina fatan mun gane. So ka tabbatar ka kalle shi step by step. So sabida haka ku kalla bidiyon nan daga farko har ƙarshe. So da farko ka tabbatar ka yi selecting Euro USD a nan wajen. So sabida haka definitely sai ka je ka sai ka yi searching Euro USD. Idan ka danna E ma zai fito. So sabida haka gashin nan Euro USD sai ka selecting. So idan ka yi selecting zai nuna maka haka definitely. So abin da za ka yi na biyu shine ka tabbatar da cewa ka zo wajen D ɗin nan. Wasu za su nuna masa D, wasu kuma ba D ba. So ka tabbatar ka zo wajen ka taɓa and then ka mai da shi 1 minute. Ina fatan mun gane. So sabida haka idan ka mai da shi 1 minute, chart ɗinka zai koma kaman haka. So definitely a wannan stage ɗin bayan ka yi haka menene abin da za ka yi next? Bayan ka yi haka abin da za ka yi next shine sai ka zo sai ka koma cikin wancan exchanger ɗin. So guys, da zaran ka koma daidai kan wannan exchanger ɗin, abin da za ka yi da farko, idan baka buɗe account da exchanger ba, za ku ga wajen sign up a cikin main group ina. Ka tabbatar ka taɓa ka je ka yi sign up. Sannan kuma ka tabbatar ka yi deposit ɗin kuɗi a domin ka samu kuɗi. So sabida haka a nan wajen zan teaching naku, maybe wannan shine bidiyo na ƙarshe, amma dai na koya muku yadda za ku yi making a lot of kuɗaɗe sosai da sosai. So the first thing, bayan ka shigo wannan gaban wannan abinka kaman haka wajen trade kenan, sai ka zo sai ka taɓa wajen faces a nan wajen kenan. Maybe za ka iya ganin wasu daban, but amma in this case na ga Euro JPY. So sabida haka sai ka zo sai ka mayar da shi Euro USD. Kamar yadda kuke gani gashi nan na mayar Euro USD. Idan kun duba za ku ga cewa gashi nan na mayar Euro USD and then kuma sai wani abu. Abu na biyu da za mu yi a nan wajen shine saita time. Time yana da matuƙar muhimmanci, ku ji da kyau. So da farko sai ka zo sai ka taɓa wannan 3 dot ɗin, sai ka zo sai ka zaɓa 1 minute time frame. A halin yanzu bayan ka je ka yi waɗancan duk abubuwan da na faɗa maka ka yi, so ka gama settings ɗinsu. So a daidai wannan stage ɗin abin da za ka yi next shine ka tabbatar fiye ɗin da yake kan nan Euro USD shi yake kan can wancan platform ɗin. So ka tabbatar su ne suke kai duka. So the next thing abin da za ka yi shine sai ka zo ka ta saman nan wajen 1 minute time frame ɗin nan ka ɗan duba ta gefe, za ka ga indicators ka ɗan jawo ka ɗan yi kamar ka yi sliding nashi haka. So sabida haka sai ka zo sai ka taɓa indicators. Bayan ka taɓa indicators sai ka zo wajen search, sai ka yi searching SuperTrend. So sabida haka guys, in this case bara na yi searching SuperTrend. So sabida haka gashi nan super, bari na rubuta sunan sabida ku gan shi trend. So sabida haka bayan ka yi searching SuperTrend gashi nan za ku gan shi by KeyBank waya mutu a dawo. So sabida haka idan ka zo wannan stage ɗin sai ka zo sai ka taɓa by KeyBank ɗin nan na saman nan gashi nan wannan. So wanda ka ga alaman nasa star, amma kai idan ka zo at the beginning bai zama lalle a ce ya saka maka wannan star ɗin ba. Maybe idan kana so ka sa shi a favorite za ka iya taɓa kan star ɗin sorry. So sabida haka bayan ka taɓa sai ka zo sai ka taɓa cancel. So definitely zai kawo maka haka. To menene waɗannan abubuwan ke nufi? Abin da waɗannan abubuwan ke nufi shine idan ka ga an ce misali a nan wajen an ce buy, ana maka nufin idan ka zo nan wajen kuma wato ka yi up ne. Ina fatan mun gane. Idan an ce maka buy a trading view,
a nan wajen definitely ana nufin kai off. Idan kuma a nan wajen an ce maka ka yi sell, definitely a nan wajen ana nufin ka yi down. So sabida haka kawai abin da za ka ringa lura da shi shine time ma naka, based on time ɗin da kake, in da 1 minute za ka yi trade, in da 30 minute ne ma, amma dai a halin yanzu za ka ringa samun signals free kyauta kawai, sell buy and sell, buy and sell. Fata mun gane, in dai an ce down sell ne, in an ce up buy ne. Ina fatan mun gane. Idan an ce up, idan kun duba up ɗin gashin nan up green, in kun duba wancan ma za ku gan shi up buy, za ku ga buy green. So sabida haka definitely wannan shine step by step yadda za ku yi making thousands of dollars ta wannan method ɗin. Kana gida kana kwance, step by step yadda za ka yi. But amma ku je ku gwada, za ku ce na faɗa muku. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.